Malam ya sunanka? Sunana Musa Muhammad. To Malam Musa nan a ina muke? Ina karamar hukumar Ungogo. A wani gari? Bela. Bela. Bayan. Ya yanayin titin ku? Gaskiya dai da damunar bana gaskiya dai an nan sai zama mana kamar kwale-kwale. Ba hanya mata masu ciki masu ɗaukar hanya ma wasu suna iya kama matsalar naƙuda wasu suna iya haihuwa ma a masu samun matsala. Sannan kuma bacin haka 'yan gari an je wajen hukuma an biya da taimaka mana kuma an ƙi da haka mun dai yanzu mun zuba Allah ido da manzansa an mana to shikenan muna so kuma ba mana ba to shikenan kuma mu sannan kuma muna fatan cewa nan gaba in zaɓe ya zo a ƙaramar in zaɓe ya zo na jihar Kano mu a ƙaramar hukumar Ungogo muna fatan cewa gaskiya mu ba mu zaɓe ba inda gaskiya mu ba mu amfana da siyasa ba mu amfana da gaba ɗaya saboda haka gaskiya dai da gidan gwamnan Kano ya fata ya dubiye mu ma 'yan jihar Kano ne ba lallai wai cikin garin birni za a yi wa aiki ba mu mai kauye ya da kyau ma a za kula da mu a san me mutuncin mu da kuma yancin mu ba mu yancin mu mai mutane karkara zakan Allah muna neman taimako a gun Allah da kuma a gun mai gidan gwamnan Kano da Allah ya taimaka mana Allah ya kasa mana anya da zo da kataran Allah ba ku da dan majalisar dokoki na jiha muna da shi muna da dai akwai tafiyar fariso a hukumar da dai amma da ya sauka dai akwai faruku dan bacirawa shine namu na jiha sannan kuma akwai kuma mai wake shine namu na tarayya ba to kun kai kuka wajen su mun kai kukan su sun ce mana za a yi kuma yanzu kuma shi abin da ya ci tira to Ya sunanka? To Jamilu ya yanayin sana'a a wannan waje gashi an barke muku titi ba ci gaba da yi ba. Ya sana'a alhamdulillah babban bakin cikin mu rashin zuwan wannan kwalta a halin da muke ciki yanzu amma sana'a bakin gwargwadon iko duk garin Allah ta'ala idan ya waye al'umma suna fitowa bakin gwargwado nan gurin ci abinci 100 bisa 100 alhamdulillah kuna samun ciniki kamar da kafin a ɓalla titin a gaskiya ba ma samu na? to ba ma samu mun samu rago sakamakon wani titi na domin ni kai na da kusurma da take a gwadda bai babban mace ce ba magana lokacin da ruwa ya gagara a hanyar nan ba a shigowa da kanta sai ne duk lokacin da za su kayi dai ta tsaya da ka tayi jin kai mata a yanzu haka muke na gaya mata ma an gyara hanya ma bata yadda ba ko ba gaba amma duk lokacin da ka yi wahala ta matsa da shi zan ce here ta zo sannan za ta san an gyara hanya ko ba gaba dan ba kamar da take ba dan da ruwa da ba ruwa ba ɗaya bane yanzu kuma wani nan cikin 30 da wani abu kuna sai da kifi a nan